fitaccen mawaƙi sa'annan kuma jarumi a masana'antar Kennywood mai suna Usman Soja Boy Yarima, wanda ake lakami da Soja Boy, ya jawo cece-kuce hatta ba jama'a ma har mutanen Kennywood, domin kuwa abin da yake yi kowa ya riga ya san abu ne wanda ya saba wa koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan mutane da yawa sun fito sun gaggame gaskiya, amma shi ya ƙaryata ya ce ba haka bane. Yanzu haka ma abin da yake faruwa Kennywood sun nemi su magana, irin su alinuhu, irin su alinuhu da dai sauran manya-manyan jarumai dai irin na Kennywood, amma ce shi sam babu wani abu, bakin ciki kawai ake mai saboda an ga yana tare. Alinuhu ya yi postin a Instagram din shi inda yake gaya wa Soja Boy gaskiya abin da yake bai dace ba, amma ina ya yi bar da wannan magana. Sa'an nan kabeer ya yi wata magana shi ma a gidan rediyo, ya ce ba lallai sai kana kalmar batsa tukunna za ka yi ta nan ba, ni da nake magana ta kunu ga hinan duniya ta karba kowa yana ji. Sa'an nan mutanen Kano da yawa dai sun faɗa sun ce lallai ba dole mutum yana iskanci tukunna zai ta nan ba. Shi kuma Soja Boy ya ce shi ba iskanci bane ba, kawai al'adar kasar turai ce ke yi, domin kuwa yana la'akari da cewa shi ya yi yawo kasashen duniya, don hawa wata magana da yake faɗa cewa ya yi yawo kasashe kusan 42 wai amma bai taɓa ganin yan bakin ciki irin Hausawa. Dukansu mutanen da suka mai magana babu wanda ta so ta yi tsami kamar shi da al'adu. Na san wasu daga cikin ku da yawa sun riga sun san magana da al'adu ya gaya mai a farko, ya faɗa mai gaskiya ne shi ma dai kamar yadda sauran jama'a suke faɗa mai, amma Soja Boy sai ya fito yake wajen magana kuɗaɗen da yake kamawa shi al'adu baya kamawa, sannan kuma kaza dai duk dai maganganun za mu sako muku su yanzu domin ku je su ga su nan. Assalamu alaikum al'ummar musulman duniya, kamar yadda kuka sani ni ne Dela da Alhaji Kasawal. Rana irin ta yau mai albarka, ranar Juma'a, ina so in ɗan yi kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Akwai wani ɗan uwanmu abokin sana'ar mu wato Soja Boy, dan Allah dan manzon Allah dan darajar Allah dan darajar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duk wani ne kishin addinin musulunci, duk wani ne kishin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je ya amfani da shi. Na fito ne yi magana akan wannan karamin dan iskan tsare nan hankalin nan, wannan karamin yaron ni ba ma san ta zan kwatanta shi ba. Waye sunanka ne, madagwar kake ko waye ne? Al'atwork ka kiyaye ni, al'atwork ka kiyaye ni ba match ɗinka bane ko ta ko ina, ni ba match ɗinka bane a harkar fim. Abin da ya maka tasiri a rayuwa da kai suna da shi editing, ni producer ne. A lokacin da kake gajen editing kai ka gama a baka 30,000 40,000, tun a lokacin nake sa miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 in yi film na farko kenan. Na biyu, shekara na 8 ina aikin sojan kasar Lanami, shekara na 4 zuwa 5 ina aikin sojan sama Air Force. Na fika iya iskanci, na fika duk wata hanya da ake bi a zamo dan iska na bi ta, amma ba zan dan iska ba. Iyakacin da mutum ya kira dan iska ɗaya ne harkar nan da nake ta waka, amma bacin shi baka isa mu zauna da kai baka ce ka san Usman dan iska ne, ƙarya ne, babu mutum. To jama'a mun gode da kallon wannan bidiyon. Sunana Ibrahim Mustapha Usman, ni ne zan ci gaba da kasancewa da wanda bai subscribe ba yana subscribe ya danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta hanyar nan ne kuka zamu nan ga sanar da ku sababbin bidiyo. Kada dai ku manta a cikin wannan channel din muna ɗora comedy da film da series film, kai da duk wani abu da ka sani ma dai wanda content ya zo mana da shi mu Hausawa. Na tabbata idan ka subscribe din channel din nan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa zaka ji daɗi sosai, domin kuwa muna abubuwa ne daidai da zamani. A bi fitaffin ta ku ce sai an jima.